الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وصاحب المرسلين وهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله تبارك وتعالى yace ya ku mu'minai ya ku waɗannan mu'minai da ku imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam lahira an wajabta muku yin azumi, an faralta muku yin azumin Ramadan, kuma ba ku ne farau ba, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kamar yadda aka faralta yin azumin nan akan al'umman da suka wuce gabanin zuwan ashe a kaman da su ma Allah ya faralta musu yin azumi, illa yanayin yin azumin da adadin kwanakin shine kowane da irin nasa. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan faralta azumi da aka yi muku la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron Allah. Ashe sirrin da ke cikin azumi a samu tsoron Allah. Shi sa ga to yanzu ka samu shekara guda kana ta yin saban Allah, duk da dai kana bautan Allah amma kuma kana tara da saban Allah mai yawa. To yanzu ya kamata a samu wani lafiyayyen wata guda zallan ibada ake so kai ta yi. Ana so ka jarraba ka tire zuciyar ka samu tsoron Allah a ciki. Idan tsoron Allah nan ya miƙe to sai kuma ya idan ka same shi a wannan wanda sai da ya miƙe har shekara har azumi ya ƙara zuwa ya ƙara samun ka kana cikin tsoron Allah nan. To tsoron Allah shine sirrin azumin. Sai aka ce to dan ka ji daɗin samun tire zuciyar taka ta tsaya kan tsoron Allah da bin Allah din, to shine shi azumin taimaka ma zai yi wajen samun tsoron Allah. Shi sa ce kai azumi, ka ce to me azumi? Azumi shine kamewa, ka kame yanzu ba kai ba ci ba sha ba zuwa wurin iyalinka daga kullowar rana, daga kullowar alfijir har zuwa faduwar rana, ka wannan kamewar. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin hadithul kursi yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi wannan nawa ne, duk wanda ya azumi to dan ni yayi, ba fa Allah yana nufin wai zai amfani da shi ne ko azumin zai amfanar da shi ba. Bai da wani ya ga haka ce to shikenan bari in ya ki kaga ya dan shi ma ya wani illa ta nan gurin. A'a ba wai Allah zai amfanar da shi bane, wannan wani karamci Allah ya yi bayin sa da yana musu cewa to okay duk sauran ibadu Allah bai ce wa nashi bane. In kai sallah so duk wannan kai kana kaiwa sai azumi to wannan nawa ne. Allah yana so ya karama bayan sa sai wannan nawa ne, saboda me yanzu mutum ya dau sharabahu wa shahawatahu min ajali, ya dau amahu wa sharabahu min ajali wa shahawatahu min ajali. Mutum ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa wanda saboda ni. Haka ne ta yadda na shiga ɗaki ba ne ganka ya zana azumi da rana, ka shiga ɗaki ka kulle ka ɗebi abinci yadda kake so, ka kulle ƙofofi, in ma zafi zai dame ka kunna AC ko fanka, ka ci abincinka, ka sha ruwa, ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, ba wanda ya ganka, ka gyara baki, ka wanke baki, ka shashare, ka fito kana gaisa da jama'a, ana ya azumi alhamdulillah alhamdulillah. Kaga ba wanda ya san ka kare azumi. To me yana kai haka? Gashi kuma kana jin kishirwa ta dame ka, yunwa ta dame ka, amma kuma ka shiga ɗaki ka je ka ci abincin, me yana kai? Don tsoron Allah. To na Allah ya duba ga yanzu ba wannan nawa
ya dauda amahu ya bar abincinsa wa sharabahu da abin shansa wa sha'awarsa min ajali saboda ni duk da shi zai shiga daki ya boye mutane ba su gan shi ba amma ya ƙi wannan so da ya san na kallon sa ina tare da shi ce wannan aikin da kai wannan nawa ne kun sa kai yarda Allah ya shirya ma ba ta wasa ba to shi sa azumi wato ba karaman alkhairi bane wallahi ba karaman alkhairi bane na'am to saboda haka ashe tsoron Allah shine sirrin abin shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda azumin sa bai kuma hana shi saban Allah ba to yanzu Allah ba ruwan shi kuma da zancen wai ka daina cin abinci ka daina shan komai ka daina waye Allah kuma ba ruwan tunda sirrin abin da ake na ba samu ba kana azumin kuma kana saban Allah to kuma ai abin da aka yi dan shin bai samu ba sirrin azumin shine tsoron Allah na sai Allah ya ce ayyaman ma'dudatin shi ba wannan azumin da aka ce ku yi wasu kwanaki ne kiragaggu kwana 29 ake so ku yi ko kuma 30 kaga suna a shaki riske ba ce a shi kenan ku yi da azumi a'a abin an muku ina da limit ina da iyaka kaman kana minkum maridan ka duba wani sauki na shari'ar musulunci sai Allah ya ce wanda ya kasance bai da lafiya a cikin ku to ga azumin Ramadan ya zo kuma ga shi yanzu bai da lafiya aw ala safarin ko kuma yana kan halin tafiya saboda sauƙin shari'a fa iddatun min ayyamin ukhra to shikenan sai ya aji azumi idan ya aji azumi shikenan sai ya kirga kwanakin da ya sha azumin sai ya zo daga bayan Ramadan ya wuce sai ya zo ya biya min ayyamin ukhra a cikin wasu kwanakin sai ya biya azumin sai rama azumin da ya sha haka sauki daga Allah ko wani rashin lafiya ne ya same ka ko kuma a halin tafiya don ka a sha wahala shikenan sai ka aji azumi ka biya daga baya ka zo ka rama wannan sauki ne shari'a ta bamu ta musulunci shari'a musulunci sauki ne da ita malam wa alal ladina yuqinuhu to ga wa'anda kuma za su iya azumin amma da bakan wahala kashin da mutum ya zama sanadiyar ko ya mutu mutum ne ya riga ya tsufa kuma a ce azumi kashin ta shi kenan zai ta zarce daga nan ko kuma mai irin rashin lafiyan da ba zai iya yin azumi ba akwai masu rashin lafiyan da ba za su iya yin azumi ba kamar masu irin chronic ulcer din nan irin ulcer nan mai tsanani ba za ka iya yin azumi ba kuma ni da shi kenan bari wata azumi ya wuce ka rama ba zai iya ramawan ba shine ba zai iya la ada'an wala qada'an ba zai iya yin akan lokaci kuma zai iya rama ba to wayannan shari'a ta musu sauki su ne ce za su yi su abin da wani ya kansu fidiyatu da ayi masakina fidiyar da amin miskin ko da ayi masakina kira biyu shi yasa aka yi to shikenan su yanzu wayannan an musu sauki kasu yi azumin kuma ba za su raman ba an ɗauki rama tunda ba za su iya rama ba ma amma za su ga ciyarwa kullum akan azumi ɗaya za su ce da miskini ɗaya a wata kira kuma ce ta ayi masakina abincin miskinai haka ba ɗaya ba kenan yasa can gaban a ƙarshen ayar sai Allah ya ce man tadawwa a khairan ɗaya miskini ɗaya ka ɗora ma nauyi ka ciyar da mutum ɗaya kullum azumin kowace rana ɗaya baka samu azumi ka ciyar da mutum ɗaya amma ba mutum ɗauwa a khairan wanda kuma ya iya ƙara akan mutum ɗayan kana da hali kai ka ciyar da mutum saboda ɗayan to ka kyauta ka ƙara samun lada amma ɗayan na ka ɗora ma cewa kullum a maimakon azumin ka to ka ciyar da mutum ɗaya tunda ba ka sami yin azumin ba sauƙi daga Allah a baki yayi rashin lafiyan biyu ne wancan an fara magana mai lafiya na farko shi wannan zai iya in ya samu lafiya ya rama azumi to shi wannan ba ciyarwa a kan shi kurin ya sha azumin ya rama shi ka wannan ba zancen wai ma zai iya rama wanne ba zai iya azumin a yanzu kuma zai iya rama ba ciwon nashi ba irin wanda za a iya rama azumi bane kurin to wannan shi aka to shi kenan nan gaba ɗaya ba azumin ba ramuwa sai daga ciyarwa kurin haka sauki aka bayar wannan sai daga ciyarwa wa an da sumu amma da za ku yi azumin in dai kuna da halin yi kenan khairul lakum shi fa alkhairi a gare ku kaga ana magana akan wanda yake da halin yi kaman matafiyi yanzu matafiyi an mai sauki da sha azumi kurin ya biya daga baya to sai ga cewa to yayin tafiyar ta ma ba wani wahala bane Kano zan je
jirgin mu zai tashi karfe 7 na safe 8 da kwata muna Kano, wasu ba su tashi daga baccin safe ba. To kuma na aje azumi kuma da santa a jirgin ma bacci na zan ta yi, ka gani sai dai kurin bude ganga an dara a Kano, ka gani kai ta afiya ni ai azumi zai wa zai iya kurin ba zai wa hankali ba. To shi Allah ya ce wa anta sumu, da za ku yi azumin in dai za ku iya ku yi azumin khairul lakum, shi ba alkhairi a gare ku. Kaga ga wanda zai iya da zai to shi yayin saboda kaga a halin tafiya musamman su wancan zamanin zamani da tafiyar su ba irin zamanin mu da tafiya su motoci da jiragen sama da sauransu ba. Tafiya ce ko da kafa ko akan raƙumi ko akan doki ko akan jaki da sauransu, ga rana ga wahala. To sai aka saukar da sauki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tafiya to da jama'a ga shi a watan Ramadan ga zafin rana ma da rana ta taki, ga wahalar tafiya, ga wahalar azumi, ga wahalar zafin rana, haba 3 in 1. Sai to Allah ya kawo sauki, sai wanda Allah ya ce kun ga Allah ya ba mu sauki. Kun ana halin tafiya Allah ya ce mu sha azumi ba rama. Shi kenan to sai wasu na ganin ido ya ko kana samu to wanda ya ga to ne amma akwai wahala a ciki. Sai shi a kamun ruwa sai a kawo ruwa kofi a gaban jama'a, sai wanda Allah kula ya bismillah ya sha, sai to kowa ya gani sauki Allah ya ba mu. Shi Allah baya son kashe kanka, Allah baya son ka ci za ka kashe kanka. Shi Allah yana kama da sauki da cikin al'amura. Shi kenan shi to kowa ya sha azumi kuma ma a rama daga baya. Shi ne to kaga sai aka zo sai wasu ka ce su ba za su karya azumin su ba, sai da sun azumi ba za su karya ba. Haka za a gaya manzon Allah ga wasu can ba su yi kememe sun ce ba za su karya azumin su ba. Annabi shi a la yakumu al-usatu, na sun yi sabo sun yi laifi. Ka wahala kanka bayan ga Allah ya baka sauki. To ka gani idan Allah ya baka sauki ana so karɓi wannan saukin don haka duka wahala. To ana nan sai wani mutum ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi ni matafiyi ne, ma'ana ni ina yin safara irin haka kasuwanci na wato na tafiya ne. Ka san irin wannan su kullun tafiye ne, haka kasuwancin su a je wannan gari ne a je wannan gari. To kuma ni ina da yawan yin azumi haka na tadawuyi. To kuma gashi an ce wai a halin tafiya ana so a ji azumi, amma ni naga tunda dama ne abin ya zama jiki zan iya ni. Tafiyar ta mu ta zama an saba da ita gurin, kuma ni azumin ba wahal ni zai ba zan iya. Amma ta to kuma ne a ce na laifi zan tambaya. Manzo Allah ce in dai zaka iya ka yin, kaga ashe sauki ake nema mana, ba wai cewa aka yi wai in kai azumin halin tafiya wai kai laifi ba. A'a, inda wahala ne da ka je ka wahala kanka kai ga mutuwa, kaga shine Allah ya ce wala tuqu bi adikum ila tahaluka, kada kai kanku da kanku gurin halaka. Shine abin da Allah ke kiyaye. Allah yana kiyaye mana rawukan mu ne da lafiyar mu da dukiyar mu da mutuncin mu, a gani. To saboda haka ashe wa anta sumu, da za ku yi azumin in dai za ku iya yi, khairul lakum, shi ya fi alkhairi a gare ku in kuntum ta'lamuna, in dai kun san faralin azumin. Ku yi azumin shi ya fi. نعم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله تبارك وتعالى yace shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran, shi ba watan ramadanan nan na azumin nan da muke ciki shine watan da aka saukar da alqur'ani a ciki. Dama can Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr,
mu ne muka saukar da alƙur'ani nan a daren nan mai daraja, daren lailatul qadri. Kafin lailatul qadri dare ne da Allah yake saukar da rahama da gafara da alkhairai masu yawa a ciki. Dare ne da Allah ya karrama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kyautarsa, saboda al'umman da suna samun shekaru masu yawa, sai ga mutum ya yi shekaru ɗarirai masu yawa kafin ya mutu. To ga ka dace mummuni ne sai ya ta ibada, sai ga ya tara ibada mai yawa. Mu kuma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu da tsawon ran da zamu tara wannan ibadar, da zamu ibada mai yawa irin tasu. Ka gani? Saboda a su a lokacin su a cikin zamanin annabawan daɗin nan da suka wuce, akwai wani annabin da wata mata ta zo gunsa cewa ya roƙa mata Allah, tana fama da wani, da ta haifi yara su mutu da wuri, ya roƙi Allah ya ɗauke mata wannan wahalar wa ba ya su rika samun tsawon rai mana. Kamar shekara nawa suke yi, ai ba daɗewa suke ba, da ka haifi yaro shekara 100 200 ya mutu. Sai ya ce lallai kake mago da Allah. A nan gaba fa al'ummar da za su zo ƙarshen zamani sun cin game shekara 100 a cikin su tsoho ne, wannan shi ne ake zo ana ganin shi wannan shekara shi 100 a duniya ana mamaki. Ta ce shekara 100 ɗaya kacal ce ƙwarai kuwa, shekara 100 kuma ce har ya tuba ce ƙwarai kuwa, su ai nasu ƙarshen ma kenan 100 din nan ai ba cika wucewa sosai ba. Ta ga lalle a mace ni kan na san shekara 100 kasar ma zan yi a duniya ma, ai ko gida ba zan gina ba. Zama ta yan bukka ko ina bauta Allah adali na yazo sai da to albashirinki su wanda nake baki labarin su nan a yawan na ƙananan shekarun nasu inda ake irin gidajen da benaye da su ginawa sai ke mamaki. Ta ce a ɗan wannan ƙananan shekarun ce kwarai kuwa, ka gani to hikima ce ta Allah. To saboda haka mu da yake ba mu da wannan shekaru irin nasu wata zamu ibada da yawa mu tara, to sai Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar wannan daren na lailatul qadri. Sai Allah ya ce lailatul qadri khairun min alf shahr. Yin ibada a wannan daren na qadri yafi dare dubu. Yanzu misali duk abin da kai a wannan daren, ko da yanzu na fila misali kai raka'a 2, kafin yanzu ne na fila ya samu ladan da ka samu irin wannan da ke raka'a 2 nan, ai fatiha ma ba sura, fatiha ba shine ma mai sauki, fatiha ba sura. To yanzu in a wani daren ne zaka zo ka irin wannan kai ta raka'a 2 fatiha ba sura, kai ta yi sai an shafe dare 1000 ba kamo kaɗan ba. Da Allah cewa ya fi dare, ba cewa daidai da ya ma fi dare 1000. Wata kai 1000 nake son ce alfa shaharin ba dare 1000 ba, wata 1000 ba dare 1000, wata 1000 ba a duk shekara wata 12 ake samu. Ka sai an samu shekara 83, shekara 83. Yanzu kai a dace a wannan daren kayi na bulbuli masu yawa, kayi kuma salatai ga manzon Allah masu yawa sallallahu alaihi wasallam, kayi zikiri, kayi hayyalala da yawa, kayi tasbihi da yawa, kayi istighfari da yawa, kayi karatu Qur'ani da yawa, kayi sadaka da yawa, duk ake alkhairi da kayi su da yawa, dan ninninki ake yi. Ka gani kyauta ce Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma shi ka samu. Yasa al'umma annabi wallahi ba karamin gata suka samu a gurin Allah ba saboda annabi. Yasa Allah ya madaya mai to annabi salati. Saboda a lokacin shi mun samu abubuwa da yawa, al'umman da ba su samu wannan abubuwan ba, mu mun samu saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga to shine Allah ya ce an saukar da alqur'ani a wannan daren mai albarka. Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan watan Ramadan shine wanda aka saukar da alqur'ani a ciki. Alqur'anin nan ya zo hudan linnasi, ya zo dan shari'a ga mutane, a shiryar da su daga cikin duhun kafirci su komo cikin hasken musulunci. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da al'umma ana cikin buƙatar a samu addini, domin a wannan lokaci kun san a da wato kafin tun daga lokacin da Annabi ya kafa Ka'aba din nan, ai a da Makka ba kafirci ake ba, shirka ake yi ba.
ba shirka ake yi ba. Daga baya ne wani ya tafiya daga nan cikin manyan mutanen garin ya je wani gari ya ga suna bautar gunki sai abin ya burge shi. Haka abin yake, to wannan abu ya yake ne suka bayani, ai wa'annan abubuwan muna dan bauta musu ne saboda kaza ba ai suna ta bayanin su. Sai shi ma ya ce a dan bashi zai zaraba da shi kawai mutanen Makka, shine aka bashi kamar Hubal aka bashi ko ibaratun ruwa da shi kamar zuwa suka kara sauran ya zai kawo musu kayan sanadiyar da aka fara bautar gunki a Makka, har yanzu ya zama kuma ya daɗe hawan su mutu a kai, 'ya'yan su taso, ya zama kuma gado na kakanni da 'ya'ya da sauransu. To shi yasa da Allah ya taso Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san Allah gwani ne, Allah hakimun ne. In zai taso annabawa tun farkon tasowar su da kyakkyawar tarbiyya ke tasowa da su don su samu kyakkyawan yabo. Allah gwani ne. To inda shi kenan misali annaban Allah kafin ya zo a bashi annabci, inda da farko ya taso yana ta iskancin sa tun yana da kuruciya, an sai tun yana ƙarfi ke ɗauke ana ta yi duka, a gani da ya fara taso ya fara shaye-shaye, daga nan abubuwa marasa kyau kala-kala, tsiyataku, fashi da sauransu. Sai daga baya ya gama girma yanzu ya zama wani babban mutum, sai kurin yanzu ya ce to jama'a Allah ya kuri ni annabin Allah ne, zan ce ba ya yi shaye-shayensa, ya je ya taki abin ya mai karo zai mutane karya, ba mai dara kai. Bisa Allah ya ba annabawa isma, ya kiyaye su da wannan ismar, ba sa iya saɓa Allah. A gani ka duba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun tasowar shi, gari ne an yi dumu-dumu da bata gumaka, gari ne kowa ya dumu-dumu da cin haram, sai don illa wanda Allah ya rika da kiyaye su. Amma cin haram ya zama ruwan dare, a baka ajiya ka cinye, mutum ya zama ajiyar sa ka ce wace ajiya ya shi zama ne, a gani shi ke da sai ya kura. Ana kuma wa'adul banati, ana binne 'ya'ya mata da ransu, ana binne 'ya'ya mata da ransu. Idan mutum aka bai da namiji sai ya murna, amma ka ce ai mai 'ya mace bakin ciki, sai zai haka rami da ranta, tura ta rami sai ya binne ta kurin. Ana fatka da wannan mugun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Akwai wacce babanta diyayyanta ya musu irin wannan binne da ransu, da aka zo kan yace ta karshe Allah ya sa ta ba za ta mutu ba. Ita da aka zo za a binne ta, to ba da haihuwa ta kaza, ita ta dan an bai ta dan kwan biyu, ta dan fara wayo, an ba ta girma ba, tana da jaririyarta amma ta dan fara ta dan kwana biyu kadan, sabanin sauran suna nan da nake binne su. To ita da ke Allah ya da sauran kwanakin ta, da ya zo ya haka ramin, shi baban nata ya ɗauko ta yana sa ta a cikin ramin nan, sai ta rike mai ɗan yatsa, sai kuma Allah ya ba ta ƙarfi, ta rike ɗan yatsan ya yi ya kwace, ya zama ɗan yatsan bai kwaci ba, don jala ta rike ɗan yatsan kuma ya roƙo, sai tana kallon shi yana kallon ta, sai Allah ya saka mai tausayi, ya ga fa yanzu ya har yana garanta kurin mai da kasan abin ne ta tausayi sai kama shi. To duk zamanin jahiliya ne, musulunci bai riga ya zo ba. Shi kenan kuwa sai ya tsamo ta, ya ciro ta daga cikin gabarin nan, duka ne dare ta gida, sai Allah ya raya ta, sai Allah ya mata babban tukuci ta kuma da karɓar musulunci. Tukuci na farko kenan. Tukuci na biyu kuma ta zama ce farko wacce ta fara mutuwar shahada a musulunci, ita ce Sumayya, mahaifiyar Ammar bin Yasir. Ka gani? To ana tsaka irin wannan jahilcin da wannan kafircin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a garin Makka. Hikima ta Allah, kowa ya san idan dare yayi, idan gari zai waye me yake fara gani? Alfijir. Da alfijir ya bullo, to za a gan shi a gabas kamar wani zane haka fari, to sai yana budewa to shi da gari na wayewa yana kadan sai ya game sararin sama gabaki daya. To sai Allah ya yi hikima, haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance wato wayewa garin Litinin, amma daidai bullowa alfijir.
alfijir ya bullo manzo Allah kuma ya duro duniya sallallahu alaihi wasallam. Hikima cewa fajrul islam ya bayyana, alfijirin musulunci ya bullo, yanzu kafirci ya kauce. Shi ne ma'ana ya zo ka gani, shi ne ma'anar sunan Muhammadu. Muhammadu muha an shafe kafirci da shi, muha bai rugufara, mudda an miƙar da musulunci da shi. Shi ne sai gashi yanzu kafircin nan yanzu to yanzu mai kwararsa ya zo, isa ya zo a ke daidai fitowa alfijar kenan. To yanzu ba aka zo a fara gwagwarmaya da kafiran nan suna fama da bautar gunki. Shi yasa za ga ayoyin maka sun fi dilin da tauhidi, domin mai yanzu su ake a yakace kafirci daga cikin zukatan mutane, a dasa musu imani. Shi yasa da ayoyin maka suna ta magana akan kadaita Allah. Ka duba da surar makiya akan kadaita Allah suka fi yin magana. Tauhidi, ayoyin na suna ta magana kan tauhidi. Ku rabu da wayan abubuwan kuke bautawa ba su da amfani. Haka ne? Kuna ba bauta abin da la yanfa'u ba zai amfani da mai bauta mai ba, wala ya durru ba zai kuma cutar da wani mai bauta mai din ba. Don baka bauta a gunki ba wanda zai same ka, shi kuma mai bautar bai samu amfanin komai ba. Haka washe abin ba amfani. Manzo Allah ya tafama da su ba. To kuma yana nuna musu cewa wannan rayuwar ba ita kenan ba. Wannan rayuwar farawa aka yi, za a mutu kuma kowa san za a mutu. Idan kuma ka mutu to Allah zai kuma taso kun kowa a zo rayuwa ta biyu, ce rayuwar lahira, ita ce da za a dawoma a kai ta lahira. Sai suna gani yaya za a yi a ce za a taso bayan mutum ya mutu. Nuna manzo Allah ya ce to man yuhil izama wa hiya ramim, ya nuna manzo Allah waye sai raya wannan kashin bayan dindigi. Allah ya ce kul yuhi allazi ansha'aha awwal marratin, da ga ya manzo Allah cewa Allah da ya halicci shi kashin da mai kashin gaba ki dai tun da can babu shi Allah ya giro shi, kuma yanzu ya kabaran sa shine zai kuma raya shi. Ai manoma kullum suna ganin wannan ayar. Manoma ba kullum suna ganin ayar tashin kiyama. Kullum za ka ɗauki mataccen abu ka je ka binne a ƙasa, in ma kana ganin bai karasa mutuwa ba to zafin ƙasa ya karasa shi ya ƙone. Da za ka tono shi ka bai fara tsirowa tare ya ƙone, zafin ƙasa ya karasa shi, ya tabbatar yanzu ya mutu. Allah yana shirin da kudurin shi cewa an tabbatar ya mutu, za a raya shi yanzu. Sai Allah ya saukar da ruwa daga sama, sai kuma ya rufe, ya dai kara mutuwa to yanzu a raya shi, dan a nuna ma kai ma mutum haka kake. Idan aka binne kai a ƙasa sai ka rufe kai ma ka zama su tsutsa da sauransu. To haka nan fa an ka binne kwayar hatsi ko wani abu, yanzu ko doya ka samu ba ana yankan kanta ba a je a dasa din nan, in ka ƙara toruwa za ka ta rufe, to sannan Allah ya raya ta kuma ta tsoro. Haka ne? To kazalika yuhyillahu al-mauta, kamar yadda Allah ya raya wannan tsuran da ya mutu kuma Allah ya raya shi tsoro, to haka Allah zai raya matattu kuma zai taso ran tashin kiyama. Wannan wa'azi ne Allah ya ba mu kullum mu rika dubawa da a tabbatar abin da gaske ne. Na'am. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alqur'anin nan ya zo hudan linnasi, yana mai shiryawa, ya zo ne dan shiryawa ga mutane, dan shirya a samu shari'a a fitar da cikin duhun kafirci a shigo hasken musulunci, wa bayyanatin min al-huda wal furqan, da kuma hujjoji mabayyana na daga shari'a da kafa hujja, rabe ƙarya daga barin gaskiya, rabe a tsage ga gaskiya ga ƙarya, kowa ya gani karara. Alƙur'ani ya zama wannan aikin. To sai Allah ya man shaida minkum shahara falyasum, duk wanda to nan kaga wasu suka dauki fasara wannan ayar cewa fa man shaida minkum shahara, wanda ya ga wata to yayi azumi, wai sai ka gani da idan ka kenan. To sai ka gani da idan ka lalle wani bai sami azumi ba, azumin ya wuce. Saboda me kama ka samu ganin shi ba sai a kawo wani bai gan shi ba. Ka gani? To ba ana nufin yawan da ya ga wata da idansa bane, a'a, ana nufin wanda watan azumin Ramadan ya zo yayin shuhudin azumin Ramadan, shi ya ga watan
watan na sunan watan Ramadan ba wancan hilal din jinjirin watan ba. Ai a shahar Allah ya ce ba hilal Allah ya ce ba. A shahar watan kai kaga watan Ramadan kana halin lafiya. Kaga watan Ramadan. Ai shi wannan ganin ba na ido bane. Wa ya taba ganin January ko February ko September da sauransu? Ai ba ganin su ake da ido ba. Ka gani? To shine ma'ana wanda ya ga watan. Ka gani? To duk wanda ya ga watan Ramadana shine irin wannan ganin ba wai ganin aje a ga jinjirin wata ba, a'a cewa watan Ramadan ya shigo, an shiga cikin watan kana halin lafiyarka. To sai Allah ce fal yasuru, lalle mutun ya azumin Ramadan kana halin lafiya ko ba halin tafiya ba, to lalle ke wata kai azumin Ramadan din nan. Saboda ai ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce na zuwa sai ya ga wata da kansa. A'a zuwa ake a gaya mai da an ce an ga wata abin da yake yi, da Allah ce an ga wata har mutum da ya taba zuwa ya ce da shi ya ga wata Ramadan, abin da Annabi yake kafawa zai ce atashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shin ka shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah? Kuma da shi na shaida. To shi ga nasa ne to ina Bilal ayi kuwa sanar jama'a an ga wata zan fara azumi gobe. Ka gani ashe ba Annabi sai ya ji ya ga wata da kanshi ba. Mu dai a samu wasu adalai wanda aka amince musu, kisa ga Annabi sai ya sa kai wannan kalmar shahada tukuna an tabbatar kamar rantsuwa ce abin. Ban da cikakken bayani kan wannan. Tunda dai gaskiya sai Annabi ya ce atashhadu an la ilaha illallah wa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wata ran ma ai an yi sallah a Ramadan kai ya kai sai zamana Ramadan kai ya kai 29 ba ga wata ba. Ba ya kamata rashin tara ana so a ga wata ko to ba ga dama Annabi ya ga mana kaida da ake yi da yace sumu lil ru'yatihi wa ahdiru lil ru'yatihi wa in gumma alaikum faqdiru lahu, ku doki azumi in an ga wata, ku kuma aji azumi ku yi sallah da ganin watan nan kuma. Amma in gumma alaikum idan hadari ya zo abin ya shige duhu, idan ya shige muku duhu ba ga wata ba ko hadari ya lallabe shi, shikenan faqdiru lahu, sai a mai takadiri. Me takadirin sa shine ai dama an san kwanakin wata 29 ne ko 30, asharu haka za haka Annabi ya ce 29 ne ko 30. Shikenan tunda muka 29 ba mu gani ba sai a cika 30. Shikenan sai aka ce a cika 30, an cika 30 kuma washe gari sai ga wasu mutane guda biyu suka ce ya Rasulullahi mu mun ga watan nan jiya. Manzo Allah tsaye da su yace kuma kun shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah? Suka ce mun shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An ce to shikenan aka sanar jama'a ashe ku a watan an gano shi tun jiya. Kaga yanzu yau muna cikin Shawwal kenan, so da haka yanzu shikenan kowa ya ci abinci tunda an ga watan tun jiya. Amma sallar Idi kuma tunda lokaci rana ta riga ta yi, shi sallar Idi ka san lokacin walha ake yin sa ba da rana ake yi ba. Shi sa ne shi kenan sai gobe sai a zo a Idi. A gani? Na. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man kana maridan, wanda ya kasance yana cikin halin rashin lafiya, mara lafiya ne shi, aw ala safarin ko kuma a halin tafiya, ka gani sauki fa yadda min ayyamin ukhra, sai ya kirga kwanakin da ya sha ya zo ya biya daga baya, sauki aka yi. Allah ya kawo wannan ne yuridu Allah bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da sauki, Allah bai nufin ku da tsanani. Wala yuridu bikum al-usra, Allah bai nufin ku da tsanani. Shari'a musulunci in ka duba gaba ɗayan ta sauki ne a ciki, dan mu samu saukin rayuwa Allah ya kawo mana shari'a musulunci. Shi yasa da ai mutane ba su gane bane, da za a duk kasar za su dabbaka shari'a musulunci, wallahi talaka kasa sai to Allah godiya sai kowa ya ji daɗi. In dai za a dabbaka shari'a musulunci, sai mutane su dauki shari'a musulunci wai zancen hudud, dokoki, in kai sata a yanke ma hannu, in ka sha giya ma bulala, in kai waye ma kaza, wasu da kiwon nan shine shari'a. Sai ana firgita wanda ba musulmai da wannan abubuwan, cewa kai musulunci wahala ne,
da kanan sace mutum har sai yanke ma hannu kaga ba ai shari'a sai ce ba ta fadi ne da ita wani babi aka dauko da cikin babuka daga cikin babobin abuwa din abin nan din shari'a musulunci ai zancen hukuncin dokoki wani babi ne yayi ga sauran babi nan da musulunci ya tsara mana ya ake mu'amalat ya ake mu'amala tsakanin mutane ya ake kasuwanci ka gani ya ake kuma harkar mulki duk musulunci ya tsara mana ya kamata ya zama shugaba me kuma haƙoƙin shugaba da ya kamata ya yi haƙƙin al'umma da ke kansa abin da ya kamata ya wa talakawansa duk ga musulunci ya tsara mana da sauran abubuwa duk su ya aka kawo da wannan gefe ake ta magana kan wani zancen doka an gaisa da ake ma hannu shine shari'a waye ba shine shari'a shi kadai wani bangare daga cikin bangaren shari'a wannan inda za a dan baka shari'a sayyidina umaru bin khattab radiyallahu anhu a zamanin halifancinsa kun san idan musulunci aka yi yaƙi da wancan garin aka ci garin da yaƙi musulunci ya ci garin sai aka rubuta musulunci a garin to sai a nada tunda yanzu ga amirul mu'minin a nan madina sarkin musulmai a matsayin shugaban kasa to tunda sauran kasashen yanzu ba za mu kuma shugaban kasa a gurin ba sai dai wali ya zama kamar matsayin gwamna to haka ake ta yi idan zai nada ka zama gwamna a wani gari zai ma gargadi idan aka samu wani a garinka wani talaka ya yi sata aka bincika a ga meye dalilin da ya sa ya sata sai a gashi yunwa ce ta sa ya yi sata ya rasa abin da zai ci ya yi sata ba za a yanke mai hannu ba kai gwamna za a yanke wa hannu kana gwamna har wannan garinka yunwa ta dame shi har sai ya yi sata mai amfanin kudin gwamnati kudin mai tilmar ba kudin talakawa ne kudin talakawa ne su za a aiki da shi ka ji ko tsarin musulunci ashe kudin gwamnatin nan ba na wani shi kadai ba ne ba na shugaban kasa shi kadai da mafi ko kuma yan majalisa ba ko ciyamomi da kansaloli da sauran waye-waye da sauran da suke cinyewa su kadai ba na su kadai ba ne na al'umma ne ga baki ɗaya a yi adalci a duba matsalolin talakawa mai yake damun su ka duba da matsalar da ke hawa a Najeriya nan irin arzikin da muke da shi a Najeriya amma yanzu wani talakan Najeriya yana kullum ya shiga uku da ba don karfin imani ma da Najeriya suke da shi wallahi sai wasu da miyar rinda to da yake Allah ya sani akwai imani ka gani muna da arzikin da ya ka duba su kasashe ba su kai mu arziki ba amma ana yalwata talakawa ta yadda talaka za ga ya fi karfin abubuwa da dama na rayuwa sai ga ba su da matsalar wuta ba su da matsalar ruwa ba su da matsalar asibitai da magunguna da hanyoyi da makaranta karatu da sauransu bangarori da dama na rayuwa kaga an tallafa wa wannan talakan an tallafa mai duke su ce wasu kullum sun ba bakiri akai su kadai to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati dukkan ku kiwo Allah ya ba ku gurin kowa kiwo kowa makiyayi ne kuma wallahi kowa sai Allah ya tambaye shi ya kiwon da aka baka za a tsaye da kai da kai wani shugaba ne kai a gurin Allah ranar lahira limanil mulkul yawm Allah zai ce yau wa yake da mulki a yau sai Allah shi ne lillahi al-wahid al-qahhar a ranar babu wani sarki babu wani shugaban kasa babu wani gwamna babu wani ciyaman babu wani dan majalisa babu wani waye da sauransu duk kowa ya abin nan malam shi kadai Allah shi ne mai mulki Allah ya to la zulma al-yawm ayo ba zalunci dan wanda zai alƙalancin yau ba a zalimi bane baya zalunci saboda haka za a taho da kowa a zuwa hukunci an baka shugabanci bangare kaza ya kai ta wa za ka yi wa ƙarya wanda kai abin a gaban shi za ka yi wa ƙarya haka inda suke yi ko mai kai yana kallon ka maga dai an gaba kallon ka kayi kuma an rubuta shi yasa Allah ya kauke ta wannan mala'ikun suna rubuta abubuwan da muke yi inna alaikum lahafizina kiraman katibina suna rubutawa dan kan maka lokacin zaka yi wani abin nan yawa to ka gani adalci ake so shine adalci kisa sai na Umar lokacin irin adalcin da ya shafa da kasa irin adalcin da yi wata ran wani ya zo Madina sai tambaya ina ne gidan sarkin musulmai ne sai aka sa wani yaro ya kai shi sai a ce ai ga gidan aka
tambaya ce ai ya fita ya tafi gona. Aka je sai aka same shi ya kwanta yana shan iska yana dan hutawa ba shimfiɗa. Aka sai kwanta cikin ciyawa ba shimfiɗa. Ba ba karasa sai dan rage yake cewa da shi wannan kan shi wannan ba dan kasan bane, daga can wata kasa ya zo ba ko ne kace ai ga can ma shine a kwance sai ce wa sai ce shi shugaban sarauta amirul mu'minin ne ya saurara ka kai ganin kan da kuwa sarkin musulmi ka baki daya sarauta ce shi ne a yanki mu karasa gani shi ne a kwancen nan. Bai ga wani security masu gadi ba, bai ga wasu kunin gashi ma kasa kwance. Da ya karaso sai na bari dago haka ma sai a gumi na dugowa. Ya bari rana ma ya dame shi shugaban kasa. Wani duk dukiyar tana kwantoro ɗinsa amma ba zai ci ba, so da ya san haƙƙin al'umma ne. Da wannan bakon ya karaso ya kalle shi ya ce to yanzu ba sai an gaya min abin halayenka ba, na karanta shi ne ke da farko da zan ma cewa kai mai adalci ne. Dan da kai ba mai adalci ba ne ba za ka samu irin wannan damar ka zo ba security ba wani mai gadi dai kadai a nan. Mu sarakunan mu na can sun isa ka faɗi wani ruɗe kadai ba masu gadin ka ma isa kai ma za a je a gama da kai, so da kowa na jin haushin ka kana musu mulkin kama karya. Shi ne mana, so da kana musu mulkin kama karya ne kowa da haushin kai ke ji, ka je kama ba kai da kan dukiyar al'umma. Isa da an samu dama ga hishan tun wani zai aika ka ya ce amma ga shi kai ba ka da wani matsala, kai kaɗai kake yawon ka kuma kowa na son ka a gari. Ce kai lalle ka yi adalci, lalle ka yi adalci. Shi yasa wata ran da aka girgizar kasa a zamanin sai na Umar sanda ya ɗauko ya fito ya kwada a ƙasar ki nutsu istakarar ya arz alam adal alaiki haka ya ce mata ki nutsu ke ƙasa ko bai adalci a kanki bane, sai kurin cak ta nutsu ba a yi sai da ya adalci ya adalci. Albashi bai sa aka yi kada shi zamaninsa ya yi abubuwa da ci gaba a musulunci, abubuwa na wayewa. Shi fara yi tsarin fasojoji a musu kuma albashi. Bai kamata ce a zauna sai yaƙi ya zo sannan ana kiran jama'a ba, zuwa muna da sojoji waɗannan rundunar ne mayaka ana musu albashi. Kuma shi fara tsara wato tsarin baitul mali ya zama a mai takardu kundi na rubutu income da ake samu, abin da ke shigowa da kuma abin da ke fita ana rubutawa. Kowa kuma aka mai albashi har shi ma da nashi albashin. Kuma in za a yi albashin wai dan tsabagen adalci sai da ya aura ya ga nawa nake kashewa a wata gaba daya harkokin gidana, aka lissafa su to ba rigi ba kari iya albashi na daya nan gurin. Kurin ya tsaya nan gurin. Ana nan to dama da an kawo shi ba ruwansa, akwai wacce aka wakilta tana ce banan gida, da an kawo nashi albashin sai ya danka mata inda an dama amince mata a danka mata kurin shi kenan tana ce bane har wata ya kai. Sai ta kula cewa yanzu a matsayin sarkin musulmai haka ake fama, ta ga kana da karancin sutura, riga ta yage wai sai dai a yi mata faci a matsayin sarkin musulmi, sai dai a mata faci. Bari ne wata hikima mana a wajen cefanen nan, tun da ka sa abincin babban gida da akwai hikima da za a yi ko da an ɗan rage wani abu ba za a gane ba, zai iya isan kuma jama'a ɗin haka.
sai tana rage wani ba wai fa tana yi a matsayin ha'inci bane ko za ta ci wannan kudin a'a ita da bara ta dan kudin take dan ragewa tana tara ba kamar mai adashi da wata ya kai ta ga ya dan taro yawa bara ji a mai sabon dinki sai aka je aka siyo abin nan aka mai sabon dinki aka zo aka miƙo mai Allah masha Allah ko take ta muka samu haka daga ina ta ce a ai ni ce na kama shi ne kudi haka ta ce a ai yadda abin yake wato daga cikin kudin da ake bani na ce ba nan ma sai na ga akwai da za a yi wani da dan saura to shi ne na ga ba za ka tara abin da yake saura din na ga duk wata ana samun dan canji na dan saura to nan canjin da yake saura din shi ne na ga to bari a maimakon abin nan gara a maka wannan hikimar da sai ce abu yanzu wato ma canji yana saura a kan lissafin da aka yi mun ya ce shi ne aka tara aka wannan aikin da shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya zama azzalimi ka ji ba ta shi da mani azzalimi ne da ina zalunta talakawa ina karɓar albashin da ya fi ƙarfi na ce to ni da na karɓi wannan riga ba Allah ya tambaye ce ana ka samu wani bayani zan mai ya ce to a ji a sanar da masu kawo albashin nan lissafi na ya kamata a rage shi ya yi mu oba albashi na ya oba a rage shi kaci ba haba ba dole irin wannan suka biki kasa dole ta nusu ba sun ba Allah radiyallahu anhum wa radu anhu Allah ya yarda da su ma sai yarda da Allah haka abin yake dama Allah ya yarda da kai shikenan Allah shi ne yarda da bawa na so shi zan zama jin shi zan zama ganin shi zan zama hannun zan zama kafar shi kuma da wanda ya roƙe ni ya zama kun fiye kudin ya zan bashi abin kurin Isa sai na bari na kan munbari ba Allah ya nuna mai abin da yake a wata ƙasa lokacin da ya yaki Sariya a tafi yaƙi Sariya zama shine komandan yaƙi yana kan mambari ga katangan masallaci ta kewaye ga kuma komai dai na garin can wata ƙasa fa Qur'ani ga Qur'ani yana hanga abin da ake a wata ƙasa Allah ya zama ganin shi kudura ta Allah yarda Allah ya yarda kai sai Allah ya kashe fiye yayi ma ba ana nufin Allah ya shiga cikin idan ka wani ba ka ke nufi ba cewa abin da kai ba za ka iya yi haka normal a yadda kake kai a mutum ba to yanzu shi kudurar Allah tunda shi Allah ba abin da yake gagararsa sai ya hore wannan abin to ba gashi yanzu mu Allah ya hore mana abubuwa ba gashi abubuwa na ban mamaki yana daga nan Madina yana cikin masallaci yayi magana da Sariya kuma Sariya ji ana kira ya Sariya duba yana jin mai sayyidina Umaru bai gan shi ba kuma ya ji bayanin da yake mai daga wata ƙasa dan a tabbatar abin an yi haka din sai gashi Allah ya kama da wannan handset din irin wannan aikin aka yi yana Madina yake magana yana communicating da wani ke wata ƙasa amma shi bai sa wannan handset din ba karama ce wannan to dan ku yadda gaske ne to bari kuma a baku dama ku rika yi amma ku ta ku karama sai ku yi amfani da wannan shi ne sai da network in ba network shi kenan ka gani yarda Allah ce Allah ya da babansa shi kenan malam alƙawari ne na Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yuridullahu bikum al-yusra Allah yana nufin ku da sauki isa ga muku shari'an nan wala yuridukum al-usra baya nufin ku da tsanani wanda tukmilu al-iddata kuma ya tsara muku wannan tsarin biyan bashin azumi ne don ku cika adadin kwanakin ku na Ramadan ka sha azumi guda nawa ne to Ramadan ya wuce ka cika dan kai ma ka cika ka samu cikakken Ramadan ɗinka wani tukabbirullaha ala ma hadakum don kuma ku ta ambatan Allah kuna girmama Allah kuna yaban shi a bisa wannan shari'a da Allah ya muku na samun musulunci wala allakum tashkuruna don kuma ku samu ku gode wa Allah وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم
من الخيل الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wato ai an tambaye manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wai shin to shi Allah nan ya shanin nashi ne in za mu yi addu'a yana nesa da mu ne in za mu yi addu'a mu kwallara mai kira mu ta ihu ko ya ji sosai ko yana dan kurkusa ne sai mu rika dan rada mai muna dan faɗa a hankali. Sai Allah ya saka da wannan ayar ce wa idza sa'alaka ibadi ya manzon Allah idan bayina suka tambaye ka anni game da ni ya sha'anin yake ka ce da su fa inni qaribun ni ne a kusa nake ai a kusa nake da su ba na nesa da su ba Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid shi mutumin ba mutum wato Allah ya ce ya fiye kusanci da wannan igiyar da take wuyanka wannan jijiyar kusancin ba na wasa bane ko ina za ka je ruwa ma'akum aina ma kuntum Allah ya ce na tare da ku ko ina kuke kisa ce in ma sallah za ka yi bayana ma tuwa duba kan mawdu'ullah ga alƙibla Allah ya ba mu kallon alƙibla sai tin Ka'aba sai alƙiblar musulmai amma in ka je wani gari ka rasa wani zai ma alƙibla ka kasa gane gabas bayana ma tuwa duba kan mawdu'ullah ko ina gabas kanta ma Allah na nan kurin alƙibla ce ya sallaka to saboda haka sai Allah ya ce to ni qaribun a kusa nake kuma Allah ya alƙawari ya ce ujibu da'awata da'i idza da'ani ina amsa addu'ar mai roƙo na duk wanda ya roƙe ni ina amsa mai addu'ar sa idza da'ani idan ya roƙe ni abin da nake so da su fa la yastajibu li to su amsa ni ma na kira na yi ko annaba kai saboda na kira su amsa su ba annaba nan nawa wala yu'minu bi sai imani da ni la'allahum yarshudun din su samu shari'a kisa alƙawari ne inda ka roƙi Allah Allah zai amsa sai dai Allah da hanyoyin amsawar na farko tukunna an nuna ma shar'an karɓar addu'a sai na farko a samu cewa kai din kana cin halalin inda kana sa addu'a da sauran karɓuwa in kana taki da nan ba sai hankali cin halalin shine hanyar farko na samun ijaba. Na biyu kuma akwai lokacin da Allah ya ware ni samun na ijaba da yake bayarwa akwai na kullum akwai na sati akwai na shekara na kullum shine duk daren duniya akwai lokacin da Allah yake wannan tijallin na karban addu'an bayinsa yana shela ya ku bayina ina mai neman wata bukata ya roƙe ni biya mai wannan bukatar ya ku bayina ina mai neman gafara ya roƙe ni gafarta mai zanaban shi ya ku bayina ina mai son wani abu ya roƙe ni bashi abin da yake so to da an dace wani bawan Allah a daren nan yana Allah ka bani kaza Allah ce an baka Allah ka bani kaza an baka Allah kike nan sai ga ka dace akwai na duk sati kuma shine duk ranar juma'a ko ta sa'a guda daya duk ranar juma'a ko ta sa'a guda daya in aka dace bawan Allah yana roƙon Allah a wannan lokacin aka dace da sa'an nan shi ma ya samu ijaba. Sannan kuma duk shekaran nan wato a dace shine daren da kadar din nan ai wannan daren ba karamin dare bane dare ne mai alkhairi sosai Allah dare ne mai daraja da shi da ranar arfa din nan shi ma yana cikin lissafi lokacin ijaba ne ana tsaye filin arfan nan baka roƙi Allah malam to saboda haka sai kuma manzo Allah kun yi mana kaire da ya ake roƙon shine ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba ku roƙi Allah kuna masu kankancewa da samun biyan bukata daga roƙi Allah kana shakku na biyu kuma wa'lamu anna Allah la yaqbalu du'an min qalbin ghafilin lahin sani Allah baya kama addu'a wanda zuciyar ta riga ta gabala tana wasa kana roƙon Allah Allah bani kaza Allah bani kaza Allah kaza amma kuma zuciyarka tana ta zancen zuci daban tana wasanni
kana ta sai ga mutum yana addu'a ma ina ta danna sai yana ta wasanni wai shi addu'a yake yi ba ke serious ba malam ba ruwan Allah da ba ka doki Allah da daraja ba. yanzu ka ji gun babban mutum ka kana kuna magana da shi kana ta wasanni mutum fa kenan wanka ba da dara kuma Allah. ai dole ka nutsu ka samu nutsuwa kana roƙon Allah ka sunkuyar da kanka kana tadarru'i ka daga hannayenka kana gaya Allah kuma kana nanatawa. Allah na son naci ke ta nanatawa ke ta nanatawa ke ta haka ake so a gani to kuma hanyar da Allah zai biya bukatar taka to hanyoyin ne su sana da yawa. wata bukatar in ka roki Allah a take anan sai ga an dace an baka. wata addu'a kuma idan kai sai Allah ya jinkirta ga cewa abin da ka nema din an musanya kuka so an baka shi anan sai mutum ya ce ka ina ma shi duk addu'a da na roƙa a duniya ban samu biyan bukata a duniya ba da aka mun sunan gurin a can ne za ka faɗa haka. amma yanzu anan da kake hozu kullum kai ka fasa kai dai a biya a nan a baka a nan kake so kullum a gani. wata addu'a kuma idan ka yi sai Allah ya duba cewa abin da kake roƙa din nan inda za a biya maka bukatar taka a yanzu a baka abin da kake roƙa to akwai wata masifa ga taron ta karo ka. idan masifar nan ta duro a kanka da kai da wannan abin ma duk zuwa abin nan to yanzu gara wannan addu'ar kada a baka wannan abin da kake so ba da maka maganin masifar a koma da ita. kai baka san aikin da aka ma ba kana ta man shan kunu kai ka roki Allah ka da shiru da an nuna ma kaga aikin da aka ma sai kawai Allah godiya. shi sa shi Ibrahim ke cewa lau ya'lamu al-insanu man rahmanu al-kashru dahikan insanu. da mutum ya san meye ma'anar Allah ar-rahman din nan da kada kashi ar-rahman ka sai aikin da Allah yake ma haba da duk wani sharri ma da ya same ka za ka tantance shi ne da murna da godiya ga Allah. shine to na'am to shi sa Allah ya ce to shikenan ne ma fa laysa jibuli sa amsa ni mana kiran wal yu'minu bi kuma su imani da ni la'allahum yarshuduna dan su shirya. to hilla lakum laylatu siyamin rafathu ila nisaikum. Allah ya ce an halatta muku a watan al'adaran wato dararen watan azumi yanzu an halatta muku zuwa shafar iyalanku. a da ba samu wannan ba saboda a zamanin farko fara azumi a musulunci sai ake azumi irin da annabawan da suka yi nasu al'umman da shine duk mai azumi yanzu idan aka yi buɗe baki da magariba to da zarar ka yi bacci kuma ka tashi ka shiga sabon azumi. dokoki sun dawo isa sai ka gama sai a kida shi bacci na dauriya sai ke yana zuwa an jima kaɗai ƙara cin abinci ko da bayan magariba ne ba wani ya taɓa wannan ba ya je zona ya gaji ya dawo malam yana zuwa kurin ya ɗaya gajiya ya ne ta kokarin dafa mai abinci a kokarin abin da ɗan buɗe bakin ina za a kurin sai ɗan gere kurin ya bacci kafin da kawo abinci mutum mutum na bacci ai shi kenan ya shiga sabon azumi in ma an tashe shi ma yanzu abin haushi no way ba zai samu cin abinci ba yanzu ya riga ya bacci ya gane an kai bacci shi ke nawo ka shiga sabon azumi ko yi mana ko zuwa bayan shayi ne a farko wannan na maganar azumin mutanen da kenan shi ma farkon zamanin manzo sai da aka fara azumi sai aka ɗauki wannan tsarin haka ake yi da dai zarar ka yi bacci to ka shiga sabon azumi ga sai dai dare ne fa amma ka fara kai yanzu kana saba kana kallon suna cin abinci kai kuma da mun shiga sabo to dan Allah ya kawo sauki shi sa ta mutum ko zai je gun iyalin shi sai da kafin ya bacci in ya riga ya bacci ko ba dama to sai Allah ya kawo sauki daga baya Allah ya ce to saboda ashe an samu wasu sahabbai abin yana kawo wahala wasu na dan ne abin ya za a yi ne haka ka gani to sai kowa ya shiru ba zuwa faɗa annabi ba to gani shi sai na Umaru ayar da zaka sami alfaruku mai rabe gaskiya ya tsage gaskiya kurin ya faɗa su kurin yan ba wani koyi kira ta cika da shi daga to sai ya ga annabi saboda shi wato ya zo gida bayan an buɗe baki da daddare ya zo gida sai ya zo gun iyalin shi ita kuma ashe ta ɗan bacci ta farka
to da ya zo kun da take ce ni ba na fai bacci na farka sai to an yi mai baccin ba shikenan kuwa sai ya shimfiɗa ta sai kuma tukan shi mutum da bai sai zo na da tunanin wani taraddudi ko shakku kai garin jin kai a manzo Allah inda wani hukunci a mun yace ya rasulullahi fa kaji abin da ya faru to shi da Allah ya saukar da wannan ayar yanzu an yi sauki Allah yana saukar da wannan ayar sai kowa ya ce ai da amma mu ba dai ai hakan nan dai abin nan dai shuru muka dan yi a gani kisa ta ga Allah ya ce alimallahu annakum kuntum taftawuna anfusakum to shi ne Allah ce uhilla lakum laysa siyamin rafathu ila nisaikum to yanzu an buɗe hanya an buɗe hanya yanzu da dai an riga yin da baki shikenan an halatta muku a dare da ake azumi ma ko a yanzu a shimfiɗa iyalanku kunna libasul lakum wa antum libasul lahunna su dinnan sun zama wato tufa ne a gare ku kuma kun zama tufa ne a gare su alimallahu annabi kuntum taftawuna anfusakum Allah ya riga ya san cewa ku dinnan ai ana ta samun wanda kuna ta ha'inta kanku mana kuna zuwa kuna aikata amma kowa ya shiru sai yanzu aka samu alfaruku da ya zo shi kurin ganda garkun shi ba an da hukunci ayi sai zannan kowa na ce ai dama ai ma kaza to Allah ya ce ba ta ba alaikum to dai yayi yabe mu shikenan wa afa ankum kuma Allah ya muku afuwa fal'ana ba shi ruhu ne yanzu kun samu dama kowa ya je ya shigo da iyalansa inda ya filmi bai kullu ba wa ta kuma kataba Allahu lakum ku zo ku ne abin da Allah ya rubuta muku na faralansa shine a samu zuriya wa kulu wa shrabu ku ta ci ku ta sha da dai rana ta fada da magana ta ai ci abinci a ci a sha ku ta kurum hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu har sai wato zaren farin zaren nan ya bayyana min al-khayl daga bakin zaren nan shine ke tawa alfijir sai hada ku ta ci ku ta sha har sai alfijir ya bullo to daga nan kulle kuma yanzu haka an samu sauki to da aka saka da wannan ayar cewa ku ta ci ku ta sha har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare sai wasu sabon musu gani sai wani sabon ce ta zan gada yaje kasuwa ya sayo zare ya gubanin farin zare da bakin zare sai aka bashi sai ya zo gida sai ya daga bulo sai ya shimfiɗa su ya jera su ya kama cin abinci yana ci yana kallon farin zare yana ci shi ne ga wani motsi ba shi ne ga wani abu ba ya abu yake ne kuma Allah ya faɗa abu kuma kasan Allah ya faɗa abu magana haka take kankarce to sai dai ne ban gane ba to dama haka ake so kai mummuni a wani abu na Allah ya faɗa abu kaza kuma za Allah ya faɗa abu kaza in ga abin bai yi kamar da aka faɗa dan ba to ka ce oke ni ne ban fahimci abin ba amma ka ce za ka karyata ka ce gashi na ce kaza kuma gashi bai yi ba kawai da imanin ka kenan ai imani da Allah ya ce kaza ka ga bai wato baka gane abin bane Allah shi bai faɗa ba ce bai yi ba to sahaban da su masu imani su ce kai ban gane abin nan ba tunda dai Allah ya faɗa haka din ne to ni ne ban gane ba dan jin tambaye manzon Allah sai ya rasulullahi je fa kwanan da nayi na nemo faran da daga dare na ajiye su shuru ban gas an ce har ai ta ci ai ta sha har sai an ga farin zare ya bayyana daga jikin bakin zare to ban ga abin ya haka dan ba har sai da ba manzo Allah dariya har sahabbai kowa ke dariya gurin sai manzo Allah ya ce ai ma'ana farin zare da zancen bakin zare shine duhun dare duhun dare shi kuma farin zare shine hasken alfazar cewa ga gari ya fara wayewa shine har sai ku ta sha har sai farin alfazar din nan ya keto ya bayyana da cikin duhun dare shi yake nufi alfazar na ketowa to shi kenan kulle kuma yanzu an shiga sabon azumi na'am to daga nan kun shiga sabon azumi sun matin musu ya mai ilan laili sai ku cika azumin ku zuwa dare in dare ya kai sannan shi kenan kuma mana zuwa faduwar rana shine daren wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi to amma Allah kuma ya rika shedi idan kun shiga itikafi a masallaci an kame ana itikafi ana bautar Allah to ga mutum ya je shi da iyalin shi ba shine itikafi to zai dake a masallaci ne in ga ya fita sake alwala ce ko kuma harkokin dan adam zai je bayan gida da sauransu da haka amma ba a fita ta abinci da biyo ka da shi a kawo ma ba zuwa yawo bai itikafi ba zuwa yawo yasa Allah ke itikafi ka ne masallacin juma'a
tun nan juma'a ta zo idan kai a masallacin unguwarku ran juma'a sai ka dauki sajjada ka tafi wata unguwa ai ba fita yasa ka nemi masallacin juma'a nan zaka yi itikafin ka a ga shi kenan sai a zo juma'a ta same ka a gurin na'am tilka hududullahi fala taqrabuha Allah ya ce kun ga wannan abubuwa da ake gaya muku dokokin Allah ne kada ku yadda ku kusa da doka abin da ce ga doka nan gurin ba a yadda ka tsaitaro ka zo nan gurin ba to kada ka yadda ka je kusa da gurin ba shine hanyar salama an ce kaka ketara gurin nan ba to tun da kai ka ketare to kana suka magance abin kada ka bi ta hanyar unguwar ba da na ketare din shi kenan ka magance abin ka gani to shine kadalika kamar yadda kuka bayanan nan haka nan yi bayyana Allah ayati lin nasi Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yattaquna dan su samu tsoron Allah sadaqallahu alazim ballaga rasulullahi nabiyyi karim wa ala dhalika min ash-shahidin Allah qara annabi wasila wal fadila wal darajat al-aliyah rafi'a wa maqam al-mahmud shukrunahum Allah ya saka musu da alkhairi malaman ilmi da al-qur'ani Allah ya saka musu da alkhairi wasu karsu a cikin su Allah ya kara musu rama masu da mu da su Allah ya mana idan rayuwa Allah ya mana idan rayuwa duka alkhairai Allah ya girba bayan sa wannan wata Allah ya ramu babban su a ciki Allah ya mana albarka a cikin rayuwar mu ya mana albarka a cikin yaran da yayin mu Allah ya ayyukan mu sallallahu alaihi wasallam wannan kasar ta mun Najeriya Allah ba mu zaman lafiya da alkhairi Allah kuma ya mana jagora a cikin dukkan al'amuran mu Allah ya share mana hawayen mu da shan musulmai ke fama da yaƙe-yaƙe da wahala Allah ka yaye mu fara kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kafirci fatima la kai Allah ka biya mana albarka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatiha ala shara'i ila bi salam fatiha kafa uku ga mawatul musulmi na Allah ya kara masu rama kuma Allah ya sa cika da imani Allahumma ya man rahmatu la tuhaddu ya man rahmatu la tuhaddu ya rabbi ya man sha'a la yuhsabu ya man yaru la yuhsabu حديث اللي رواه المسلمين الذي تشهد له الوحدانيه والرساله وما ذلك اللهم اغفرهم وارحمهم وارحمنا الله وارحمنا سيدنا الى ما سبقين وقنا ونعوذ بك من رحمك يا رب العالمين اللهم سيدنا محمد اللهم فرج عن سيدنا محمد اللهم يسر لنا سيدنا محمد يا to akwai tambaya da wani ya turo a gurguje guda biyu ce bari muga tambayar farko yana cewa wai mutumin da ya mai da bara sana'arsa menene matsayin sadakar da aka bashi to shi dai zancen yin bara ai dai ba mun da bayani akan yin bara din duk wanda ke yin bara ba tare da Allah ya doro mai dalilin ya bara ba kaga ya ji akan shi matsala musulunci bai yarda ba musulunci ya haramta irin wannan abubuwan manzo Allah ya ce duk masu yin bara ba tare da Allah ya doro musu ba tare da Allah ya doro musu dalilin yin bara din ba Allah yana ma za su tashi babu naman fuska isa babu kyau wanda Allah ya doro dalilin yin bara to ne da dama yi bara in kuma yanzu yi bara to musulunci ya ce Qur'ani ya ce wa amma sa'ila fala tanha wanda yana bara yana roƙon ku Allah ya ce kada kyare shi in ma ba ka da wanda zaka bashi ko ka riyan bashi ba to ka faɗa mai magana mai kyau to malam Allah ya baka sa'a Allah ya sara Allah ya sara amma ba ka hantare shi ka kyare shi kai da Allah ku kare ta kun da ne kare mara a'a ba a san wannan in ba za ka bashi ba to ka faɗi magana mai kyau shine kuma za ka bashi ka bashi saboda Allah shine to shi na tambaya wai ya sadakar kai da ka ba mutum sadaka kuma shi abin ya mai da shi business ne ba wai ba wani dalili kurin business shi har sana'a shi kenan idan ka bai sadaka ya kenan to idan ka bai sadaka ai kai baka san gairu ba ta yi kai ka mai kyakkyawan cewa la'alla ko akwai abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne tunda ya zo ya shirya ma bayani ne cewa ga kaza ne ya same shi na neman taimako to kai ka yaki da zahiri kuma abin da ka ce mana kenan mai yaki da zahiri abin da magani abin da bai yi wa Allah so da shi kenan kai yaki da zahiri kana da halin sadaka ba shi in kai niyya ba dole bane in kana da hali ba shi saboda Allah kai saboda Allah ka bashi kai a gurin Allah ka samu ladan ka cikakke shi da ya karya kuma shi da Allah shikenan to akwai lokaci ne tambaya ta biyu na to tambaya ta biyu sai ke cewa
yana tambaya ne akan sallar tarawih, ma'ana wanda ke sallar tarawih idan ya rafkanwa ya kenan zai yi. Sallar tarawih kamar nafila da ake asham bayan a wata ramadan na wajen bayan sallar isha, to ai nafila idan kai rafkanwa a ciki, to bambancin da aka samu gani da farilla akwai rafkanwar da aka yi a cikin nafila ana samun sauki. Misali in a farilla ka manta da abin da ke rukuni a cikin sallah, to sallar ka wannan raka'ar inda baka samu dole sai ka kawo wannan rukunin, kamar fatiha idan kana sallah raka'a farko yanzu kuma ta baka fatiha ba sai kai sura, kaga wannan na baka wannan dole ko da ka sujuda ka tana sai ka dawo ka tsaya kai fatihan nan ka sake sura ka sake ruku'u da dagowa ka sake tafiya sujuda, a gani ko ka manta baka ruku'u ko sujuda ba dole ana bin ka sai kai. In baka samu mahallin da daliki ba, ma'ana baka samu gurin da zaka dawo kai ba, kamar ka shiga raka'a ta biyu sai ka tana wancan raka'ar ban yi ruku'u ba, to na raka'a tunda ba da ma koma yi ruku'u yanzu na shiga raka'a ta biyu, a gani to yanzu shi kenan wanda raka'a ta mutu. Inda sujuda ce ka tana raka'a ta biyu tunda baka ga ka kulla ruku'u ba, kada da dama ka koma ka zauna kai wannan sujuda, amma ka kulla ruku'u raka'a ta biyu shi ba da ma ka koma, sai dai ka ce wanda raka'a ta mutu, wannan ita ce waccan, a gani in kai zai kuma za ka yi bari don samu ƙari. To abin da yake rukuni a sallah kamar farallan nan kamar su fatiha da su ruku da su sujuda, to a sallar faralla ne kamar ya dole sai ka kawo, in ba haka kuma ka ta mutu. To idan a nafila ne shi na ka samu wannan saukin, in a nafila ne ka manta da irin wannan abubuwa to kamar kana ɗaukan wayannan a nafila, kamar kana ɗaukan su, amma ban irin wannan gudun duk sauran rafkanwa iri ɗaya ce gurin, sauran rafkanwa sai ga duk abin tafiya su ɗaya ne, ko kai rage a nan ko kai kari sai ga shi ma na bada shi ma kaza idan bai kabari ta ma ana mata kabari ana mata bari, na to shine Allah ya mana muwafaqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.